danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa a cikin ta Maisara TV mun. To Umar Hashim ka tambayi Baɗayaji zai baka labarin abin da yake faruwa a cikin ma'aikatan nan. Ya ake kuma menene yake faruwa? Baɗayaji ba shi labarin abin da yake faruwa a cikin ma'aikatan nan. Bayan gaskiya ne. Dan haka mun yanke hukuncin cewa in dai aka rusa wannan tsari to za mu bar. Assalamu alaikum. Waye ce ki magana? Ira samu waje ka zauna. To. Nawa suka ba ku ne har da ba za ku bi bayan gaskiya ba. Ku maida musu da kuɗin su. 100 kuka bani. To ba 100 kuma idan har Umar Hashim zai bar aiki a wannan ma'aikatar ni soja ni ma yau na aje aiki a wannan ma'aikata. Hajiya Nafisa yanzu me zaki ce game da ajiye aikin Umar Hashim a cikin ma'aikatan nan? Ni rabu da ƙwallon mangoro mun huta da. Umar Hashim ka gaya wa Hajiya Nafisa ta tafka kuskure da har ta sa ka ajiye aiki a cikin ma'aikata. Ba a farautar abin farauta kuma ba a yanke bishiya har sai sun manta da tasbihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na sanar da ku abinda Annabi Nuhu ya sanar da ɗansa ba. Yace da ɗan nasa ina umartar ka da ka rinka cewa subhanallahi wa bihamdihi. Fa'idar haka shine sallah halittu ma'ana shine tasbihin halitta da shi ake azurta. Da kike so ki yi wa Umar Hashim kafin ya ajiye aiki a ma'aikatan nan? Amma yanzu ba iyaka tozarta nake da buƙatar yi ba. Tun da ya kira ni da Jani Talau. Idan Allah na tambaye ku. Wai shi wannan Umar Hashim ɗin mutum ne ko Allah? Mutum ne wanda ya imani ga Allah ya imani. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa a cikin ta Maisara TV mun. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa a cikin ta Maisara TV mun.